ka ce wallahi tallahi. Wallahi tallahi. A'a ba wai yayi ta yayi ba, wallahi tallahi zan sai maka sweet wallahi na naira 50. Ka bari da ƙarfi. Wallahi. Wallahi tallahi za ka ce. Wallahi tallahi. Ba wai yayi ta yayi ba, wallahi tallahi. Wallahi. To ka ce naira 20. Naira 20. Izarin. 20. Izarin. 20. To ka ce wallahi tallahi. Kai bari da ƙarfi wallahi. A'a ba zan ce ka ce 10 ba. 20 za ka ce. To ka ce 50. 50. 50. Ka cire wannan abun a bakin ka, Allah cire shi. To ka ce 50. Ce 50. Ce top tea. Top tea. To ka ce Lipton. A'a ba Lipton ba, Lipton. Ka ce Lipton.